Barkanmu da warhaka, sunana Dr. Aisha. Yau dai sai na haɗa da mataimaki. Maganar yau dai ta danganci ƙoda, wato waɗannan abubuwan da kuke gani nan. To gaskiya likitoci sun damu da ƙoda da lafiyar ƙoda da abubuwan da za su iya taɓa ƙoda. Ƙoda tana ayyuka da yawa. A cikin waɗannan ayyukan na lissafo guda 5. Na farko, ƙoda ita ce take tace jini ta fidda abubuwan da jiki baya buƙata. Na biyu, idan ta tace jinin nan sai ta sarrafa fitsari, wato fitsari abinda ake ce ma byproduct ɗin tace jini ne. Na uku, sarrafa sinadarin siga, wato abinda ake ce ma glucose a turanci, wanda jiki yake amfani da shi. Yadda mota take ƙona mai, haka jiki yake ƙona glucose. Glucose ɗin nan jiki ke sarrafawa domin tafiyar da hidimomin jiki na yau da kullum. Na 4, sarrafa sinadarin vitamin D, wanda jiki yake amfani da shi wurin gina ƙashi. Na 5 kuma, ƙoda tana cikin rukunin gaɓoɓi waɗanda suke kula da BP, wato blood pressure. Idan aka ce ƙoda ta samu matsala, ba ta iya yin waɗannan ayyukan guda 5 da sauran ayyukan ma da ban lissafo ba. Akwai babban matsala kuma yana iya kawo hatsari ga rayuwa. To dai bayanin yau shine a kula da ƙoda. A kula da ƙoda, a kula da ƙoda. Mu tashi tsaye domin kula da lafiya.